daban-daban haka muka tsinci kama daban-daban daban-daban ashe akwai ranar gamo daban-daban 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 haka muka tsinci kama daban-daban daban-daban ashe akwai ranar gamo daban-daban daban-daban Hello Scorpion, kuna biye da mu? To yanzu zan shiga, zan bar kofar gidan a buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai alela baran kake kowa. Kai, kai shi kun fasa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya isa. To mun ji an ce ka zo da kuɗi. Na shigo da kuɗi amma ba su da yawa. Kai, ki mana shiru. Ba ki mana shiru ba? Kai mana shiru. Ka tabbata ya zo da kuɗi. Na tabbatar da ya zo da kuɗi. Na zo da kuɗi, na zo da kuɗi. Tashi ka je ka dauko. Ga kuɗin. Tashi ku shiga ciki. Shiga ciki. Akan wani dalili wallahi ba zan zauna ba na ma gaya maka ina zuwa cikin gida har gurin sai ka barayi in ma da kun dalilin zuwa su sai in ji Dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri ki zauna ki kuwa. Zan da san alba mana bindigan yake na kai. Dan Allah ki haƙuri. Ba zan iya ba na kai. Shikenan. Scorpion. Jan wuya. Kai, jan wuya. Ina ƙara gargaɗarka a kan shan ƙwaya. Ka daina shan ƙwaya. Ƙwaya da na sani ce a rayuwa. Ƙwaya za ta baka matsala. Ka daina amfani da ƙwaya a banza. A wajen operation za ka wada don ne ka. Ka kiyaye. Kai kuma. Za a lura oga. Lela! Hankali na gaba ɗaya, tunanina ya tattara daga dinki. Ya maganan manaja. Oga manaja ya kamu, kuma kuɓucewarsa zai yi wahala. Keɓancewa ku da shi fa. To wannan kuma oga sai mun zauna za mu maganan da kai. Laila, kin fi kowa sani na cikin yaran nan. Ba na faɗar gadu ko wani ɗori a gaban kabinet sai wanda muka yi da shi ɗin. Zai. Ali Nura ai ya riga ya shigo wani oga. Yaushe za ku cika jarin kuɗi da Ali Nura? Gobe uwar haka ina ɗakin shi. Na gode wanda ya halatta ni. Tabbas kuma a daidai wannan lokacin ne za mu dakalta shi. Hakan zai faru, hakan za a yi, matuƙar Allah ya ba mu lumfashi da rayuwa. A wannan karin kuma, amana zan danƙa muku Scorpion da jan wuya. Tare da Tsikodi, za ku hallara aikin nan. Tsikodi, yau the first time da za ku taɓa aiki.
tare da Scorpion da jan wuya the best time da za ka taɓa aiki a ƙasan da Karuna. Babu wani dogari da yake a faɗin duniya da ya kai kamata. Ni dogari ne, amma ba ni sarki ba. Muna da buƙatar kayan aiki don bindigonmu akwai haɗin gwangwan a cikinsu. So tari na ga barazana suke, amma barin gwada wannan aftershave ɗinta yana fita da kyau. Kai kake amfani da ita, yana fita uba. Ƙwarai da gaske yana fita da sabis a kanta. Za mu nema abinci da su, ba wai ba ne. Kuɗi don rigimar duniya akan wa'innan aki, amma kasafi ba zai yi yanzu ba. Na fi son kowa an ba shi da tsoka don ya kashe rawar gaban hatsinsa. Da haka tsikodi ku yi mai ganuwa protected ne ku a gare shi. Tun da yanzu ya fara taɓa aiki ya zamanto yadda kuka fita da shi lafiya, ku dawo min da shi lafiya. Yadda ka ce haka za a yi mai gida, za mu kula da shi kamar yadda muke kula da kanmu har fiye da haka. Na gode Scorpion, na gode. Ba rabon ƙuda. Da rabon ƙuda. San babu rabon ƙuda. Ba rigima. Wannan assignment ɗinmu ne yanzu kenan. Ɗan mata, likita ɗan zo mana da Allah minti biyu. Ya gari ya kike? Lafiya ƙalau. Kai. Kurin dai jiki kawai ba matsala. Kamar ya ba komai Alhaji bayan zan wuce ka kira ni. Kafa in je garin kwashe-kwashe na in kwaro kaina masifa. Kai. Je ki kawai gwarin kyaliyar yarinya. Daban-daban haka muka tsinci kama daban-daban. Ashe akwai ranar gamo daban. Danga. Mai gida. Gamba. Mai gida. Danshi. Da gazau. Abin da ya sa na tara kuwa. Ku riƙe gargadi na. Tilas ba lallai ba. Gobe za a yi wannan kiɗan gangi. Ko sun saya, ko ba su saya ba. Tilas ba lallai ba. Gobe a gun kiɗan nan. Kar ku bari a tashi lafiya, ku yanka mun takuye ya shiga nan. Ya damu ruwa. Dole mu cin yaran nan mai gida. An gama mai gida. Dama jira muke ka ba mu dama. Mu yanka shi. To na bayar. Sai abin da ka ci. An gama da. Sun saya ko ba su saya ba. A yankan takuyo ta baya. An gama mai gida. Idan kun gama shawara. Na bayan gari. Kada dama ruwa. Kada dama ruwa. Kada dama ruwa. Mati? Malam. Ka yi haƙuri ka zo ka same ni ina ɗan ƙarike lazimi. Ai lazimin addu'a ita ce gaba da komai malam. Alhamdulillah mene yake tafi da kai? Wallahi malam lamarin ramma ne kanwata wallahi al'amuran sai dai addu'a malam. Sai a hankali lamarin lamma kuma? Ramma malam wallahi. To me yake faruwa? Wallahi malam ramma ba ta da abokan yawo a garin nan sai su bakaki. Su ne abokan yawon ta ba ta da kayan da ya wuce kayan sawa sai kayan maza irin kayan mafarautan nan. Tana yawo da wuka a kugu da mata magana za ta zara makami. Wallahi malam ta nuna cewa ta ce za ta ga bayana. To shine na zo na same ka akan dan Allah malam a shiga lamarin aje a same ta a yi mata fada ko Allah ubangiji zai sa a samu yanayin da ake so.
To Mati alhamdulillah. Ni yau da a ce ban san gidanku bane. Gidanku iyayenku iyaye ne masu tarbiyya. To amma yanzu da an ganta da irin wannan shiga da kake faɗi. Wallahi za a ɗauka gidanku ba tarbiyya. Amma in Allah yarda ka yi haƙuri. Tunda kai ma ba kai ƙasa a gwiwa ba. Kuma har ka zo wurina ni ma ba zan ƙasa a gwiwa ba. An jima. Insha Allah in dai zan samu ramma a gida. Bayan la'asar kuma lokacin da dama take gama uzurrukan take dawo gida. To alhamdulillah ba matsala. Insha Allah bayan la'asar zan zo. In Allah ya da kuma za a yi mata nasiya kuma za ta ɗauka. To ai dama a ce ba a san iyayenka bane. Iyayenku mutanen kirki. To ba komi. Ka je insha Allah bayan la'asar zan shigo. Kai subhanallah. A'a. Allah ka shirya. Wannan gari na daban-daban yau a ce wannan ya balle wannan ya balle subhanallah. To Allah dai ya gyara. Allah ya gyara. Insecurity is the most disturbing problem within our societies. And our security operatives are doing their possible best to tackle the problems. Ko sun saya ko ba su saya ba tilas ba lallai ba gobe a gun kiɗan nan kar ku bari a tashi lafiya ku yanka mun takuye. Duk wani yaro da aka samu in dai yaron kada ne kawai ya faɗi. Dimishin din maraba su nima. Over. Till it work, I'll call you back. So nake na kama su cikin ruwan sanyi. I'm telling you ki ba hankali ki shiru da bakin ki. Kun ba haka ba wallahi I'm telling you ina ga miki sunan ki mutacciya. Kisa? I'm telling you fa. Ya aka yi ne kada? Mara kunya ina jin ka. Kai gida! Ka bar mu cinye shi mana. A takuye ga tan uwarka takuye. Na sa aka shi. Yana da ke ma ba. Za mu haɗa a gidan kiɗa. Da sai na ba wa ƙasa ajiyar ka. Wallahi sai ranki ya ɓaci. Na gagara kawo ƙarshen ƙanƙanin abin da ke addabar yankina, which is very wrong. A matsayina a ce akwai wani tsararen 'yan ta'adda wanda suke damun yankina. Mun gagara magance su. Idan mun fita ta nan su zalle mana, in mun fita ta nan su zalle mana. Mu ne nan a gaba da 'yan ta'adda, ba su bane a gaba da mu. I cannot tolerate it. Daban-daban. Mazaje suka zo da makamai har makaranta na. To wallahi ba za mu kyale su. Dan daba ne fa. Kowanne dan iska ne. Ba zai yiwu ba. Mu ba za mu ɗau wannan ba anan. Screenplay Ismail Aliyu Mujaddadi. Executive Producer S.Y.A Multimedia. Co-producer Abbasi TV S.Y.A and Ismail Muhammad Engineer. Produced by Yusuf Magaria. Assistant Director Jibrim Alaikum Jaji. Story and directed by the wonderful director Shamsiyan Ami. Daban-daban. Ke ne miki kama da irin wanda zaki wa irin wannan kiran? Mu ci gaba da yin labarin shi. Maganan yana hannun kwamishina. Ai ba za a turo a zuwa kira ni. Kilishi ƙarya wuta yake. Ka tane. Daban-daban. Dole ne a kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma na rantsi da Allah duk mutumin da aka kama shi da wannan ɗanyen aiki na cin amanar ƙasa, na cin amanar hukuma, na cin amanar rigar ɗan sanda, wallahi Allah sai an rataye shi domin ya kasance ɗaya daga cikin munafukai. It comes to you on YouTube site S.Y.A Hausa 24 TV every Wednesday in a week.